Allah ka mana magani. Assalamu alaikum aboki na lafiya ko ya fara kuka kake haka? Ina lafiya an yi babban mutuwa. Waye mutu? A ina wai? A Kano. Ya mutu ne aboki na ban sha mana. Ai wannan abin da mutuwa da shi ɗaya ne. Ya kai ne wai? An sauke kakana ko in ce mahaifina Sunusi. Ka Allah sai Dole yi kuka. aboki na daina kuka. Kuma na handu kukan da kake kudin makaranta ne Da aga azumi ya zo ba. Ramadan ya zo. Kaman ka sani alkura. Ai ka san shi Sunusi Lami da Sunusi. Eh. Shi mutumin kirki ne. Ko mai tausayin talakawa ne. Mu mun san mun yi rashi mu a jihar Kano. Alkura babba. Amma bayan da zamu kukan mu zamu ta kai mu Allah. Ka san duk abin da Allah ya shine daidai. Haka ne. Amma ka san Sunusi Lami da Sunusi irin tirelolin da yake kawowa na gero da shinkafa a jihar Kano ba da yanawa zai ba mutumi na. ba Sai da hankalinka. Ni abin da daman nake ta tunani ke wannan dan azumin da ya zo abin alherin da ya saba shi nake ta Ba a zai yi abokina. Muna neman wajen shekara biyu da dokar mutumin nan. Ma insha Allah. Sunusi Lami da Sunusi bawan Allah kenan. tabbas. Ai bare ta mantawa da mutanen jihar Kano kuma ya san suna son shi sosai. Ai ba zai manta ba yana nan a yanzu ya dan yi kwatatar ne zai dawo mana. Mun san mun Zai dawo Kano. zai dawo Kano mana. Ka sa na ji daɗi. Zai dawo. Zai dawo Kano. Alhamdulillah kuma na san wannan azumi da yau insha Allah ba za mu rasa kuka. Ina gaya maka kaf gwamnonin Najeriya kaf sarakan da aka taɓa yi a Najeriya babu kamar su. Babu Ina gaya maka in dai wanka ne a sa kaya a sa sira mai kyau. sai dai rai Ai ba kamar su Islami wallahi babu ga ilimin addini ga boko. tabbas kuwa. Ya sha boko ya sha addini ya sha fiqh ya sha tauhidi ya sha sira ina gaya maka. Komai normal. Ya sha Qur'ani yanda ya kamata. To abokina wani tabbaci muke da shi akan zai dawo ka ga mu a wajen wa za mu je mu ji labarin. Baba ina da Allah ina da antisisi. Ko NTCC ta hannun damar shi. Allah sarki. Damar su ne Haka ne Allah sarki. inda wani labari yake ni ita nake wanda nake sha ina ga maka matan ita ma ba ta da bakin ciki da hasada Babu. ya matan nan fa naji alherin da take mun ta ce in kawo mama na sai irin gana mazgu kai mu tirela guda ake zo a gida ina ga ma A mutum ya aje sisi duk san raganta cikin fara'a cikin kwanciya sai ina yin antisisi ai da mun ka san me duk wanda ya hada kan shi da wannan sarki ya rantse da girman Allah za ka ga shi ba bakin ciki ba ruwa. Alquran wallahi ko da bacci bai ke da ka jana a basu hannun kyauta yake da shi na gaya ma baba ba wai surutun ba gare da zai magana matan nan ta mana da ta hada mu da shi ko haka ne abu.